A yau 12 ga watan Nuwamba na 2024 da yarda Allah mai jin kai mai rahama mun taru a wannan gida domin raba motoci ga jami'an tsaro musamman DPOs da suke wannan jiha su 78. A yunkurin gwamnatin jihar Kano na inganta tsaron jihar, mai girma gwamna injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ake malakabi da gwamnan al'umma, gwamnan talakawa, ya jagoranci rabon motocin rangadi ga jami'an hukumar 'yan sanda guda 78 a ƙananan hukumomi 44 da ke jihar. Yayin da shugaban hukumar 'yan sandan yake jawabi, ya yi godiya ga gwamnan, ya kuma ƙara da cewa wannan taimako da mai girma gwamna ya na rabon wannan motoci zai taimaka wa hukumar 'yan sanda wajen gudanar da rangadi don su fita kare rayukan al'umma ba dare ba rana. Ya kuma ƙara da cewa hukumar ta 'yan sanda shirye take ta aiki kafada da kafada da gwamnatin jiha domin kare rayukan al'umma tare da samar da ingantaccen tsaro a jihar. A yayin da gwamnan jihar yake nasa jawabin, ya ja hankalin hukumar 'yan sandan da kuma jami'an tsaron da za su yi amfani da wannan motoci da su yi aiki da ita ga abin da ya dace. Ya kuma kara da cewa wannan rabon motoci farawa aka yi domin kuwa gwamnatinsa na da kyakkyawan tsari game da sha'anin tsaro a cikin jihar. Ina so na yi amfani da wannan dama na sanar da al'umma da sauran shugabannin hukumomi na tsaro a jihar Kano cewa yanzu muka fara. In Allah ya yarda dukkan sauran jami'o'in tsaro da hukumominsu za mu sayo irin waɗannan motoci, za mu ba su domin inganta harkar ayyukansu. Ina so na yi amfani da wannan dama na gode musu, musamman shi AIG da Commissioner of Police da mataimakansa da dukkan manyan jami'ai na police. Allah ya ci gaba da taimakon ka mai girma gwamna, ya ci gaba da baka kariya, kai ta bazo ayyukan alkhairi a ciki da wajen jihar ka. Yeah.